Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Aisha Sharif Baba ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta yi barazanar dakatar da ayyukanta muddin ba a dawo da tallafin kuɗaɗen da ake bata ba. Manoma a Faransa sun ci gaba da zanga-zangar adawa da faduwar kuɗaɗen shigar ƙasar. To yayin da ƙasashe uku na ƙungiyar ecowas suka sanar da matakinsu na ficewa daga ƙungiyar, masana na ganin cewa matakin zai iya janyo wa ƙungiyar babbar matsala. In aka bar wasu suka fara fita suka fara kin bin umarni na ecowas din, to mataki ne na rushewan ecowas din gaba daya. A Najeriya, al'ummar garin Batsari da ke jihar Katsina ne suka bayyana farin cikinsu bisa ga namijin kokarin da jami'an tsaro suka yi wajen ceto 'yan uwansu daga hannun 'yan bindiga. Al'ummar garin Batsari jiya sun kwana cikin farin cikin da an daɗe ma ba a ga irin su ba, saboda yawanci jimami ya fi yawa. Amma yanzu mutane alhamdulillah jiya an ta murna, ana shewa ana tsalle. Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan har ma da halin da ake ciki a game da gasar wasan ƙwallon ƙafa na cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana a Ivory Coast. Amma kafin na sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta ce ba za ta iya ci gaba da ayyukanta a yankin ba bayan watan Fabrairu idan har ba a dawo da gudunmuwar kuɗaɗen da ake bata ba. Ƙasashe da suka hada da Jamus da Faransa da Amurka da kuma Birtaniya sun dakatar da tallafin da suke baiwa hukumar bisa zargin da Isra'ila ke yi na cewa ma'aikatanta na da hannu a harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Jan Egeland shine shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway. It's unfair to punish the whole organization. Ya ce bai dace a hukunta hukumar gaba ɗayanta ba, tare kuma da sanya mutane miliyan 2 da ba su san hawa ba su san sauka ba a wani irin mawuyacin hali. Wani babban jami'in kasar Hungary, Balázs Orban, ya zargi kungiyar tarayyar Turai da yunkurin sanya gwamnatinsa a tsaka mai wuya bayan da Budapest ta dakile wani gagarumin tallafin da ake baiwa Ukraine a watan Disamba.